Rarrabuwar kan 'yan Shi'a da Ahlus Sunna ya haifar da yakin basasa a ƙasar Siriya, wanda ya haifar da tashin hankali da ya wargaza ƙasar Iraki, ya kuma ƙara tada tarzoma a ƙasashen musulunci da dama kamar su Bahrain, Lebanon da Yemen. Don haka yana da muhimmanci mu fahimci menene mafarin wannan rarrabuwar kai, menene ya shafi addini kuma menene ya alakanci siyasa. Za mu fara da tarihi. A shekarar 632 miladiya, wafatin Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya raba kan al'ummar musulmi gida biyu, Sunna da Shi'a, waɗanda har ya kai ga sun yaƙi junansu akan halifanci. Mazhaba ɗaya tana so ta zaɓi sahabin manzon Allah Sayyidina Abubakar Siddiq a matsayin halifa na farko kuma shugaban al'ummar musulmi. Sai ɗaya mazhabar ta fifita Sayyidina Ali ɗan Abi Talib ɗan uwan Annabi kuma surukinsa a matsayin wanda zai jagoranci al'ummar musulmi. A yau masu goyon bayan Sayyidina Abubakar suna kiran kansu da Ahlus Sunna, wato mabiya Sunna.